wuce cewa maganganu na yaren 'yan siyasa ake biya suna cewa ana nan ana lugudan wuta, ana nan ana wa su turji lugudan wuta. A'a, su turji suna nan suna wa mutanen arewa lugudan wuta, shi an magana, ba wai ana yi masu turji lugudan wuta ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya isan matalakawan da ake kashewa, Allah ya isan matalakawan da ake kashewa. Allah kana gani ga turjin daji nan da turuzan birni sun kawo muna ga wuya, Allah ka turmuje su, Allah ka isan ma al'ummar manzon Allah. Ya ku al'ummar musulmi, tsakaninku da Allah wannan bala'i ku dibi abin da ka faruwa anka, musamman mutanen Bokuyun. Don Allah bai kamata mutanen arewa wannan bala'i bai kamata a ce shugabanni sun tausaya ba, amma abin da ka faruwa shugabanni ƙarya dai annan suna wa mutane. Tsakani da Allah da kudancin Najeriya na a ce Akwa Ibom na ko Anambra ko Ido an kawa mutane irin wannan kashin, wallahi da yanzu Najeriya wata magana akai, da yanzu ƙasa ta yi gum, amma kadiba kamar an kashe karnuka. Wai amma ka ji kaskanci, wai shi gwamnan Zamfara kaskancin ma da annan, wai abinda ma yake kokarin ya nuna mutum 36 na. Don Allah akwai cin amana al'umma irin wannan abin da yayi? Akwai zalunci irin wannan abin da yayi? Allah ka isa ma mutanen Zamfara. Yanzu mutanen da sun ka taso sama da mashin 500 'yan ta'adda tare da tawaga gugan mashushukan su, kura ta mashushukan su, wallahi lokacin da ana kai wannan harin mutumin da ya kira ni ya kai mutum 10. Malam don Allah kuna jin halin da muke ciki, wani na kiran ka kana jin kugin mashin kana cewa yayi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai ma garuruwa hari, a zo a kewaye gare a kunna mai wuta, suna ji ana halbi, an kashe mutum sama da 100, wai gwamnati ya zo ya ce mutum 36. Allah ya isan ma waɗannan mutane. Me ya amfanin faɗin cewa an kashe mutane? Saboda in ma gwamnati tana sakaci ta taso ta yi abin da ya kamata. Tsakaninku da Allah, in ana wa su turji ruwan wuta, don Allah sun isa su zo su yi irin wannan ta'addancin? Ashe in gudu suka suna bi dan maboya har sun kai su fito su kashe mutum 100, wai an zo ana mutane ƙaryar banza, wai ai turji ya sako mutum 60 da kaza. Ƙarya kuka yi, sulhu kun kai da turji. Waɗannan